Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Barka da zuwa Hausa Magic TV, sai dai kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu. Gungun 'yan bindiga sun kai farmaki hukumomin tsaro a Imo. Gungun 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan arewa 'yan tawarin kungiyar IPOB masu neman kafa kasar Biafra sun kai hari kan babban gidan yarin Imo inda suka saki fursunoni masu yawa. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewar adadin fursunonin da maharan suka saki ya kai kusan 2,000, yayin da shi kuma babban kakakin 'yan sandan Najeriya Frank MBA ya ce fursunoni 35 ne suka rage a babban gidan yarin da yake cikin jihar Imo, inda mutum 6 suka dawo. 'Yan bindigar haye a cikin akalla motoci 10 sun kuma ƙone sassan hedkwatar 'yan sanda jihar Imo, reshen jihar Imo, tare da kuma kai hari kan shingen sojoji da ke babbar hanyar da ta hada da Imo zuwa Iwere da Onitsha, tare da ƙone motocinsu bayan da jami'an tsaron suka watse. Rahotanni sun ce maharan sun ƙone dukkanin ababen hawan da suke ajiye a guraren da suka kai wa farmaki. Wasu majiyoyi sun ce 'yan bindigar da suka ci karensu babu babbaka tsawon sa'o'i 2 bayan kaddamar da hare-haren da misalin karfe 1 na daren Lahadi. A baya-bayan nan dai hare-haren da ake kyautata zaton 'yan haramtacciyar kungiyar IPOB ne ke kaiwa kan jami'an tsaro a wasu sassan yankin kudu maso gabashin Najeriya sun karu. A halin da ake ciki, babban sifetan 'yan sanda Muhammad Adamu ya ba da umarnin farautar waɗanda suka aikata ta'addanci domin fuskantar hukunci. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa.